Reshiya Hayam makiyawan fa Shawty Skoy Soyayyan Suzina ta zama ado kowa ne baba yaro matashi ne. Mafi yawan jama'an nan dukkanin suna zina, dukkanin su sun san cewa jalla rabbu ya hana. Matar aure za ta cike bi domin ta yo zina, yan mata su yo zina, samari su yo zina, tsofaffi su yo zina, samari ma su yo zina, malamai su yo zina, ɗalibai ma su yo zina, ma'aikata su zina. Duniya ta gurbace yanzu kowa na zina. Mafi yawan ku kusan cewa jalla ya hana, kara ma ka dakata domin yana madakata. Idan alkhairi ka zo da shi zaka tsira, idan kuma ba hakan ba wallahi to da saura. Mala'iku ne duk jikin ka shine za su kasara, da karfi wallafa jira sannan wuta tana jira, za ta canye ka gaba ɗaya jalla kara kirkira. Gara ma ka dakata wurin Allah ka dokara, domin shi ne mai yafi min dukkanin su. Yanzu zina ta zama ado kowa ne, yara manya ma'aurata na yi. Haba dan uwa zo mana ka canza ra'ayi, auren nan a zuciyarka kai ma kana so ka yi, ka haifi zuri'a wadda idan kasa za ta yi, ba wai wadda za ta koma ja in ja da kai ba. Wani bai ma san iyakacin zinar da yayi ba. Dan uwana wallahi ya kamata ka tuba, domin baka so a yi wa wadda ke kiran ka baba. Na farko baka ji tsoron jalla wahidun ba, sannan ka yi watsi da sunan rasulu babba. Baka ji tsoron mala'iku su rubuta ba, baya za a ta da kai a gobe ran kiyama, a baka littafin ka a hagunka ko a dama. Babu wanda za ya duba ko ya karanta ma, idan ko ka yi dace ka samu kanka a ni'ima, idan ko ka shagalta za ka zamo mai nadama, kuma lokacin ka ya kuri balle ka gyara. Yanzu